Jama'a assalamu alaikum, sunana Musa Nuhu. A yau mun zo muku da bidiyo ne na musamman wanda zai ba mu dama mu koyi yadda ake amfani da wani application a Android phone da yake yin scanning ɗin kowane irin document, ko document ɗin da ya shafi karatu ko document ɗin da ya shafi harkar kasuwanci. Wannan ko application ɗin ba kowane irin application ba ne, sai application ɗin da ake kira Cam Scanner. Akwai application da yawa da ake amfani da su wajen yin scan document, amma Cam Scanner kusan duk abin da za ka yi a ciki kyauta ne, kuma ana yin amfani da shi cikin hanya mai sauki. Kafin mu shiga cikin bidiyon, duk wanda bai mana subscription ba, muna roƙonsa da ya je daga ƙasa akwai alamar subscribing, zai danna. Bayan ya danna akwai alamar ƙararrawar sanarwa, wannan shine zai bamu damar duk sanda bidiyon mu ya fita wanda yake mai kyau za mu sanar da shi. Mun gode. Ta hanyar scanning ɗin document ne ake iya mai da duk wasu abin da suka shafi certificate, ID card ko takardar ajiyar banki hoto, ta yadda za ka iya adana shi online ba tare da fargabar lalacewa ba. So za ka iya mai da wa'innan hoton ta ɓangare guda biyu ne, ko dai ka mai da shi abin da ake kira PDF ko kuma ka mai da shi abin da ake kira JPG. JPG shine ka mai da shi hoto, PDF kuma ka mai da shi abin da zai iya zama kamar littafi. So za ka iya samun wannan application ɗin a Play Store, kamar yadda kuke gani. Da ka shiga Play Store kawai sai kai searching ɗin Cam Scanner. Gashi nan muna searching. So kana yin searching ɗin Cam Scanner za ka iya downloading ɗin shi. Za mu sa link ɗin downloading ɗin wannan application ɗin a cikin description. So sai ku duba kai clicking cikin sauki. So da zaran ka yi downloading ɗin wannan application ɗin, ka samu application ɗin a cikin wayanka, abu na gaba da za ka yi shine kawai ka zo ka shiga cikin wannan application ɗin saboda ka san yadda za ka yi amfani da shi. Bari mu shiga cikin bidiyon sosai, mu buɗe wannan application ɗin mu ga yadda ya dace a ce mun yi amfani da shi. So kamar yadda kuke gani, wannan shine a cikin application ɗin, zai baka wani alama ga shi na a ƙasa kamar kyamara. So nan za ka shiga, kana shiga zai buɗo maka kyamara ne wanda za ka iya amfani da shi ka ɗauka hoto duk da kake so, wanda kake so ka maida ka yi scanning ɗin shi, ka maida shi hoto ko wannan PDF ɗin. So gashi nan yanzu mun ɗauka wannan hoton, gashi nan za ka iya gyara shi iya girman da kake so, da yafo sai ka danna wani ɗan good gashi nan a ƙasa. Yanzu za mu zo mu taɓa. So kana taɓa nan wajen zai zo ya ƙara saita maka abin da ka ɗauka, ya gyara shi gashi nan. Ku yi haƙuri, za mu dinga ɗan rufe wani abu saboda wannan takardan wani takarda ne da yake buƙatar sirri. So da zaran ka yi haka, kana da zaɓi guda biyu. Da zaran ka saita shi daidai yadda kake so, za ka iya zuwa ka danna wannan ɗan good ɗin da yake ƙasa, zai ma processing kamar yadda kuke gani a haka. So a can sama za ka iya saita shi, ko ka rage mashi haske ko ka ƙara, ya dai danganta da yadda kake so. Kana gamawa za ka ƙara zuwa inda kake ɗan taɓawa nan yana wucewa, wato alamar good. Kana taɓawa gashi na ya wuce. So za ka shiga daidai inda ya zo ya maka saving irin haka. Yanzu nan za ka taɓa shi ne sai ka danne da hannunka. Idan ka duba hoton ka komai ya ma daidai, so za ka je kawai sai ka taɓa kan hoton. Gashi nan daga ɗan gefe za ka gani abubuwa ne wanda dai ya shafi setting da za ka yi na hoton, wanda in ka karanta za ka gane cikin sauki. So in ka sa hannunka ka danna, zai zo ya maka selecting kamar yadda kuke gani a haka. So yanzu kana da zaɓi, ko kai saving ɗin shi a matsayin JPG da muka ce zai koma hoto, sai kai saving ɗin shi a cikin gallery kenan. Ko kuma idan ba wannan kake so ba, za ka iya tafiya direct. Yanzu bari mu fara saving ɗin shi dai a cikin gallery. Kun ga ya nuna mana saved to gallery. So idan ba wannan kake so ba, za ka iya tafiya direct sai ka mai da shi PDF. Gashi nan kuna ganin ɗan alaman daga sama. So kana mai da shi PDF, gashi nan yanzu zai baka dama ne ka buɗe kamar yadda kake buɗe kowane littafi ko wasu abubuwan da suka shafi abin karantawa da kake dealing da su a cikin application. So gashi nan ya maida maka. So duk wasu abubuwan da za ka yi da shi bai wuce ka tara hotuna da yawa ka ce yanzu bari ka yi selecting ka koma da shi cikin gallery ɗinka ba, ko ka tara hotuna da yawa ka ce yanzu bari ka mai da shi PDF ya zama ma kamar littafi. Bari mu fara da tara hotuna da yawa, mu saving ɗin shi a gallery ku ga yadda za a yi. Za ka zo ne ka zaɓi kowane hoto kake so, sai ka yi long press akan shi, sai ka danna
kenan ya dan dade. Gashi nan kun ga muna ta select. Idan wannan daidai adadin ne kake so sai ka zo ka taba nan kasa, gashi nan akwai alama da yasa merge a can sama kamar yadda kuke gani, ko upload ko save to gallery ko wane ne. So duk abin da kake so, yanzu muna so mu yi merge din shi ne saboda mu maida PDF, so mun dan taba na sama. Gashi nan kamar yadda kake gani, wannan yana nuna maka wasu bayanai ne, zaka iya danna kawai select. Gashi nan ya ce ka zaɓi sunan da kake so ka sa ma wannan file ɗin da kai margin. Bari mu sa mashi suna AA kawai. So kamar yadda kuke gani, gashi nan za mu danna OK. Mun danna, yanzu ya nuna mana yayi margin. Kun gani dai ya maida mana da shi hoto a farko, wanda gashi nan kamar yadda yake budewa cikin gallery za mu iya bude kowane. So amma bukatar mu shine mu maida wannan kamar littafi, wato mu maida shi PDF. Ga dan alama can daga sama, za mu je mu taba shi. Muna taba wannan alamar na sama, yanzu ya koma mana da shi PDF. So hanyar da zaka bi ka nemo abubuwan da kai saving shine, ko dai ka shiga gallery ka dubo hotonka, ko kuma ka shiga cikin file manager din wayanka ka nemo cikin folder din da aka rubuta Camscanner, a nan za ka ga sauran. Wannan shi ya kawo mu ƙarshen wannan bidiyon. Sai dai akwai wani mai buƙatar tambaya ko wani abu, akwai alamun a ƙasa wanda aka rubuta comment, za ka iya rubuta mana ko ƙarin shawara ko duk wasu abubuwan da kake da shi. Mun gode da fatan za mu ci gaba da kasancewa a bidiyo na gaba. Sai anjima.